manap kai kuma ka wani wani gyara kadan ranan litani da imam yazo ya bari mun san cewa batun gado yana kira bagado da wanda suka cancanta shi bagado na san kosun da muka samu from jama'a na da yawa sanadiyar wannan muke so mu kawo muku patun shi batun ya shari'an na musulunci ya je batun shi will da raba batun gado yasa imam sanda zuwa kuma sanun ku ga jama'a suna kalluka to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ba'd subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bayan mun gode wa Allah muka yaba ma annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyayen halitta sira da aminci Allah su tabbata gare shi da shi da mutanen gidansa da abokannansa da wayanda ke kokari dare da rana su bi hanya diddigi na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashin alkiyama Allah ya sa mu na ciki na farko muna yi ma mutane mu al'umman mu wayanda ke kallo mu cikin wanga lokaci sallama na fuskar musulunci kamar assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam muna addu'a kuma ma wanga station nan da yazo mana ta cikin zango kuma fuskar musulunci Allah muke roka cikin wanga lokaci Allah ya sa wanga station ta dade kuma ta abinda zai zo wanda ke da station ta kasa Allah ka kiyaye amin domin al'umman mu suna bukatun afalkar da su kuma falkarwa sosai shine irin media da sauran hanyoyi na falkarwa ubangijinmu Allah ya taimake mu duka baki daya na farko dangane game da karatun da muka yi na batun gado gado yanda muka yi magana shine idan mutun ya bar duniya abinda mai shi ya mallake waɗanda da su mallake wannan abu bayan shi wannan shine topic din da muka yi ta fuskar musulunci kamin mu shiga cikin karatu mu na yau ko questions da mu amsa kamar da kuka yi alƙawari yau fagen question and answers muna so mu clarify wani side na mu shiga cikin karatu mu muna so mu jama'a mu su gane na farko muna da doka guda biyu cikin duniya yanzu akwai wanda muke cewa hukumu shar'i at-taklifi ko al-wad'i muna da abin da ake cewa hukuncin dokokin musulunci dokokin musulunci shine wani doka shine dokokin ubangijinmu Allah ku yi ku bari shi Allah ya doki wannan dokoki cikin al'umman mutanen duniya shi Allah ya doki wannan dokoki ya jingina wa musulmi ya kuma neme wurin wanda musulunci yake da karfi kamar mumini yayi aiki da shi shi muna da dokokin kasa na ce musu kanunul wad'i dokokin kasa shine constitution gari wanda ake tafiyar da gari inda mutum ka samu kanka wani constitution ake tafiyar da shi shi yasa in an ce dokokin musulunci hukumu shar'i shine dokan da ubangijin da ya halice ka yace kai kaza kuma haka nake son ka yi ka kai kaza haka nake son ka bari na ake samun wannan jawabai har a tafiyar da wannan dokoki na constitution wannan shine alkitabu wa sunna shine alqur'ani da hadisai na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin da dai cikin bi shi yasa wannan na shine dokan da ubangijin mu Allah ya aje kuma salihul li kulli zamanin wa makan doka kenan na ubangiji yana dacewa da kowane zamani kuma yana dacewa da kowane yanayi domin ki duba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba ya samu annabci ba 1443 years ago 1443 da manzo Allah mu yi rasu ka duba har wayo dokokin ga yana dace da kowane zamani da kowane gari bai need a sake duba cikin wai za a yi gyara saboda bai dace da 2023 ba to inde da ya faru haka nan to da wallahi ubangijinmu Allah ya soko da wani annabi inda ya faru kamar ce Qur'ani ya damu shi ya wuce da Allah ya soko don haka Allah ke soko da annabawa dan so kuma da annabi kuma amma wanga shari'an annabin ga sallallahu alaihi wasallam Allah ya shirya to the extent kamar ya dace da kowane zamani har kiyama
Allah ya dace da mutanen America mutanen Ghana mutanen Saudi Canada briefing ko ina ya dace da ku be bukatar saki ya cikin naka ne kai biyayya ka zama mumini ko kai gadama ka zama arni biyu ne sannan muna da dokan kasa shine inda kake rayuwa dokan Ghana dokan America dokan Togo dokan Benin shi dokan kasa kenan wannan shine dokan da mut nace wanga na farkon nan Allah da Annabi suka aji kuma abi ba zaba amma nan mutane shine constitution dake guide ni da kai yanzu naftan na tuki police ayi da niyan da ga dama ko mai da nan mallake cikin kasan gari na ayi da niyan according to law gari ko an cutar da ni banda dama in yi wani abin da cikin musulunci ina da zai saba magari inde gari ya against ina kuma ya mini doka ya kuma cin biyayyan gari saboda ai zaman lafiya ba sai an kai hare hare ba to wannan dokan kasan nan shi kuma doka ne wanda yake mutane sun ka shirye wannan da hankulansu kuma hankalin mutum bai cika ba su da kansu sun yarda haka nan shi yasa kowani zamani in shekaru yayi yawa kan constitution duka ana mi ana renew ayi gyara saboda dace da zamani yaran samaruna ko ko jama'an amma kaga nan Allah bai karban gyara haka ne to shi yasa nayi wanga shifi da ni a takaice in nuna cewa mu dokan shari'an kai biyayya mu dokan shari'an nan wannan shi dole ni kanka in kai musulmi dole ni kanka in kai musulmi in kai gadama da dokan shari'a kai gardama fili kai tu si cikin mana ka accuse dokan fili an ka ji to lokacin ka fita cikin addini in kuma kana cikin addinin nan amma kana karban baka karban shi ka zama munafiki according to ayoyin alqur'ani kenan shi yasa program din da muka yi last week da wanda zamu yi yau da jawabai da zamu yi kan batun shari'a mu zamu yi shi yasa in kana waje kana jin mu be dace da long gariba mu muna batun addinin mu ne mun zo ne mu represent annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inda yayi bayanin qur'ani ta fuskan wheel da gado yasa understanding of islam understanding of fahimtan qur'ani ne da fahimtan hadisai na manzon Allah muka zo mu represent saboda bayin Allah ne kuke zaunin ga kun yi zulfi cikin rayuwa kuma da ilimin boko amma kun ba addini hakkin shi na Allah zai yarda da ku domin kun shiga wani wuri ne cikin karatun ku na newspaper review kai kamar nan ga ba field mu bane kuma zo mu shiga lifin Allah ku bar mu nemi wa'anda ya zama hanyar su shi yasa aka kawo mu in ba ku jerun mu ke gaba shi yasa wanda ke ji mu ya gane mun zo mu yi magana batun qur'ani ni da hadisi in yayi maka kabi ka nuna imaninka in kake karba kai da ubangiji kake shi yasa program muka zo mu yi kenan batun musulunci mu za mu yi ba batun long gari ba to shikenan mun gode da bayanin da sheik ya muna ƙarin haske sosai kamar yanda masu kallon mu kuke kallon mu cewa bayanin da za mu yi kowa ya mai da hankali za mu yi karatu sosai ko mana insha Allah farko question na zan tambaya shine cikin turanci sanan zuci English what is making a will compulsory in Islam cewa kaman are you will dole ne cikin musulunci na farko abin da ake ce ma will malayan ko na minti guda bari kamar muna so mu bada mutane su send muna WhatsApp message akan WhatsApp line mu dake kan screen din nan iso mu karanta sakonninku a game da topic in da mu discuss na batun will na gado kenan a fannin addinin musulunci insha Allah za mu karanta sanan kuma sheik zai muna bayani akai sheik bismillah tambaya cewa shin addinin musulunci ya aje will kaman will dole ne ayi will kan fuskar musulunci dole ne ko ba dole ba na farko shi abin da ake ce ma will shine wasicin da mutum zai yi ya bar baya yanda yake son a tafiyar da lamarin dukiyan shi shi bayan rasuwar shi shi ake kiran will shine wasici to shin wasicin dole ne a cikin addinin musulunci wasici mustahab mandubun ilai an fi so kai will yana da kyau kai will amma ba dole ban kai will yana zama dole kuma kanka cikin musulunci yasa yana yi ya zama dole wani lokaci
in baka yi ba Allah ya kama ka ikama ka da wannan leaf kuma yi maka azaban shi willing go dole ni wani lokaci kai amma fi yawancin lokaci ma dole ni kai indai kana mallakan dukiya mai yawa wani lokaci willing ke zama dole willing na zama wajib ina zama mustahab ina zama dole wani lokaci willing na zama dole lokacin da mutum kake haraka she cikin harakokinka na arziki she dukiyan wa'ansu suka shigo cikin ta fuskan business ni kaman wa'anda ke sadda motoci garage manaf ka tabbatar ka sani business suke yi akwai wa'anda ke aiko musu motoci su sayar ayi jinga a cire riba a bada uwan kudi a kuma sai su abu a kawo kaga mutun na da garage ainihin motan shi da ke cikin garage kaman uku ne amma motocin da ke wuri sun kai 50 motan dan wan shi kaza motan company kaza motan business kaza na aboki kaza to shi ba wa Allah ga be da za ba kada ya gira ranan ciwon shi ko sofancin shi ko dole ne yayi will saboda ka imagine brother kuna da yayan ku ko baban ku yana da garage kuna zuwa ku gida shi ku yi murna ku yi ciniki da shi baban ku ya bar duniya kun zo kun zauna kun bisa kuna murna za ku raba gado mutane su zo su fi da motoci ar kusan 45 wallahi ku yi tashi hankali to lokacin uban ga ya bai yi will ya aje bai kawo muku bala'i shi yasa in dai cikin arzikin shi akwai in dai cikin in kaman ya ci bashin wani ko yayi wani cikin dukiya ko yayi rancin arzikin wani yana jujjuyewa ko kudin wani na wurin shi ne yayi kamaci ya ba me shi ya kamata ku sani ya kamaci yayi will tambayar manafiki ne yasa dole ni cikin musulunci wanga bawa Allah yayi will saboda yana tare da basu sukan mutane kuma yana jujjuye arzikin da cikin arzikin shi ba na shi bane in ba yayi will ba abu biyu ne imma mutane su shigo su yi kariya ko ko su yi wahala wurin karban amanan su annun magada shi yasa will dole ne cikin musulunci will kan zama dole cikin musulunci kaman yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fadi cikin hadis hadisin Abdullahi ibn Umar yace ma haqqum ri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyyatuhu maktuban indahu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ma aiki yace ma dan Umar Abdullahi dan Umar yace mai yace ma haqqum ri'in muslimin ba dide bane ga bawa musulmi ba dide bane ga musulmi da yi imani da Allah ba dide bane gare shi lahu shay'un yusifi yana tare da wani arziki wanda yayi kamaci yayi wasiyyaci kai don nan mutane ne ko abin ne ka dole ne yayi wasiyyaci kai saboda in ya bar duniya an ka zo karban abiya da mafitina shi sai ya zama dole kan shi ba dai dai bane ga wannan musulmi ya bi tu lailatayn yayi kwana biyu cikin rayuwar shi bai rubuta wannan will ba 2 days annabi ya bashi kada ya gira ranan ciwo kada ya gira ranan mutuwa saboda mutuwan nan kan zuwa a girshe domin ai ciwo hospital ko gida in yayi sanani ke kawo a bani takardar zanuwa ko dai ko sufanci ya kai inda ya kai sha baka takardar manaf Allah muke roka yi kiyaye mu duka kakan jin mutuwan a girshe hankalin ke tashi to saboda wannan annabi ya bashi 2 days in dai yana tare da dukiyoyin mutane ko abin da ya zama dole yayi sheda bele ma wanda ba takarda ba lawyer ski annabi ce na bashi kwana biyu illa wa wasiyyatuhu maktuban inda na bashi kwana biyu dole ne ya rubuta wasiyyaci ya aje shi yasa jawabin ka wasiyyaci na zama dole in dai akwai haƙƙin mutane kan shi kaman na ciniki na bashi na ya aje wani abu ya karbi wani abu in ya ci maburi ya komo da shi kaman da ake yi ma bank suke aiki ko ba ka ba ya jingina takardar gida ya karbi arzikin ya fita takardar gida saboda in ya yi ciniki ya duka ya kamaci ya wasiyyaci in ba ka ba ya bar duniya ya bar bala'i don wallahi mu magara ba mu yadda mun ja kisin nan domin baka kwaci kayan babanmu haka ne to in baban yayi wasiyyaci ko yayan ku yayi wasiyyaci kaga ya futar da ku shi yasa nan wasiyyaci na zama mi yana zama dole cikin musulunci sa'ilin na wasiyyaci da kanshin da ya zama na zabanka ina so in ba yayana wani kyauta saboda na san bai da gado albarkacin aifuwan da namiji gare ni ko babanmu na gare kuma ga kanwana tana cikin wahala
ga aboki na ga yaro riko na ga dan shege na bai cingaro karin bar musu fitina barin in yi ma yaro wasici na bai kai kashi da ya cikin uku ba to wannan na zabake a ga marayun ganna na aje nake ciyar da su kowal lokaci nake biyan temsons family fee su ko kare abin ya zo ya yanke ko makwabta da nake taimako cikin ramadan kare ya zo ya yanke to inda haka ba bari to wannan indai wannan wasici na yin alkhairi saboda ladan ka ya gudana bayan raso in wannan zaka yi na zaban ka kenan to wannan nan bai zama dole ba amma ta fuskan haƙƙin mutane na gare ka wallahi annabi ya baka tudis kayi wasici baka ba an yi balai kuma ka dame mutane ka dame yan gado ka dame yan raba gado ka dame waɗanda arzikin suke annunka shi sai yana ya zama dole wannan ma kamar na shake fadi na zaban ma kana da wanted baka wuce wanted din ko na zaban kana da wanted ba mu duba question na biyu kenan saboda masu kallon mu yasa mun ta daukan shi English sanan kuma mu abin ga cikin Hausa what is the objective of wheels according to Islam tradition watan ta wani hanya ne kamata a bi da shi na rabun gado wanda addinin musulunci ko kuma a shariyance ya kama kenan na farko gado ko kuwa mu ce wasici wanda yake ana so abi da shi ta fuskar musulunci shine wasici wanda mai gado zai yi mai mana wanda ke mallakan dukiya an bashi hanya yayin wannan rabo amma rabon nan da shi zai yin nan ubangijin mu Allah ya aje mishi doka Allah ya aje mishi iyaka yayi kokari ta fuskar musulunci ya bi wannan iyaka na farko in ta fuskar musulunci ne kada yayi kuskure kada yayi kuskure ya ba wanda ke cin gado wasici kada yayi kuskure kada yayi kuskure inde kuma ya ba da wasici will to isan kaman zai ba da wannan willin nan zai ba da wannan wasici ga waɗanda ba su gado shi ta fuskar musulunci kenan in kai in an baka takarda ka yi will cikin nazabanka ta fuskar musulunci to wanda zai wanda ke da gadon ka ashabu furudul muqaddara wanda ubangijin mu Allah ya ba su gado cikin gadon ka kaman iyayenka kaman danka kaman matanka kada kai kuskure saboda soyayyanta ka ware mata wani will ka ce ka bata bayan mutuwa in ka bata wannan musulunci bai recognize shi in ta fuskar musulunci ne haka ma in ka ba na waje dan riko ko marayu ko alkhairi ko kyauta ko filin masallaci ko a gina ko ayi kaza to kai kokari ka bayar wanda ba masu cin gado bane kuma ka bayar abinda bai cutar da magada ka bayar abinda bai cu bari mu yi shi clear nan ga tukuna ba kowa ke ba da will ba kan ka ba da will yana bukatan kana da dukiya mai yawa dukiya kuma mai yawa kada ka zo kan mashi masu gado she musulunci yanke maka baka iya ka bayar kasan one baka ka bayar wanted she dai kasan wanted in ana ba dukiyar ka kashi uku kana ya bada daya domin biyu na da nauyi yafi daya to amma shi dayan ma ka ji tsoron Allah in ka duba dayan ma kamar mu ce kana da gida Madina kana da gida Nima kana da gida kasuwan Garba she ka fit da gida guda da kasuwa ka bada a fashi ayi da shi zakin mara gidan marayu ai kaga wanga wanted kenan domin biyu ya saura amma ka duba magadanka wallahi ka cutar da su sun fi abin yawa akwai masu tare da su da dole ka ajiye wannan ka sassauta cikin wannan will kaka bar magadan da wahala amma ka yi will cikin dukiyanka ka ba mutane na taimakon neman ladan ka bayan mutuwarka amma wannan willin nan da kai ka tabbatar kaman wannan willin nan bai wuce haddin musulunci ba shine kasan wanted ka bayar kuma wanda ka bayar ba magada bane saboda komin dukiyanka she kai will kai wasici ka aje ma mai cin gadon ka amma kaman mu ce kan mutum na mallaka 500 billion she yayi will 1000 gane ba dan shi guda abba 1000 gane dai ai yaro mai amma to wannan 1000 gane ma mun kwaci amma na annabi musulunci ya bata wannan mu ce to tensity yayi will ai tensity ba so to musulunci ya doki wannan tensity sa cikin gado
an karbi a sa'a cikin gado domin annabi ya karbi ya sa'a cikin gado inna allaha kad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyyata liwarithin baka da hanya kai wili ma wanda Allah ya tumba shi gado she a doki wannan ta yinsu da sa'a cikin amma in da ya kyauta kai arai ka ba wannan yaro komin nauyin wannan kyauta kai rashin adalcin da Allah zai sayar da kai domin manzo Allah an nemi gare shi ya sheda kyautan da an kai ma wani cikin da annabi ya ce manzo Allah sai ka ba sauran yaran ka irin sa baban yace ha annabi ce na fi karfi in sheda zu ban sheda kan zalunci ka wuce in dai kai ma yaran duka ka dawo to amma baka ji magana annabi she kai ni ka doki arziki mai nauyi kai kyauta ma mutum daya cikin yaran ka wannan kyauta kai yo jama'a mu bambanta kyauta daban wili daban kyauta shine cikin rainka kake mallakan abin ko baka ba she kai ni she ka bayar she sa wannan kai you are entitled of that kai hakkin ka ne ka jujjuya kudin ka da kake so in ma kai adalci Allah ya so kai yadda da kai ko kai zalunci Allah ya sayar da kai kiyama amma ba za a kira mai kyautan a ce zo ubanmu ya baki babban gida da filin stage ki doki a wannan bamu da hanya mu karbi musulunci ya hana mu don kyauta yayi miki lokacin da rai da hankali amma in yayi wasiyici ne bai shiga ce sa an kun tambaya ta huskar musulunci me shi yayi wilin nan yayi wasiyici kada ya sa magada cikin kuma in zai yi mayan waje da basu gado ma kada ya wuce kashi daya cikin uku to question nan shine way is it islamically wrong to have a will according to Ghana's law cewa yak islamically kan sharia laifi ne kayi will ya dace kan abinga law sun Ghana laifi ne na farko will ko ko mu ce wasiyici kamar yadda muka riga muka yi shimfida muna da dokokin addinin musulunci shine alkitabu was sunna shine alqur'ani da hadisai na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam muriga mun yi bayani kamar shi wasiyici ko kuwa gado ubangijin mu Allah da kanshi saboda muhimmancin gado da rashin gadama shi Allah da kanshi yayi rabo kuma ya gwada percentage a baka daya cikin biyu a ba wance uku cikin daya a ba ta daya cikin uku a ba uwa daya cikin takwas Allah ya kare kuma ya bashi iyaka ce tilka hududullah wanga shine limiting Allah sai aka samu mutum musulmi zai bar duniya she yayi will amma shi ya shirya wilin nan kan long gari kan mu ce long Ghana shin wannan kuskure ne ko ba kuskure bane she mu ce wannan babban kuskure ne mutum bai da hanya a musulunci yayi law yayi will kan long Ghana me yasa ku bar mu bambanta tsakanin long Ghana da long musulunci shi law na mutum ko na Ghana ko na America ko na wani gari batun wilin shi daban ne da batun wilin musulunci wato shi will na musulunci yanda musulunci ya shirya ne kowane mutumin da ke cikin rayuwa shi wannan mutum ke mallakan arzikin shi kuma shi ke jujjuya kudin yanda ya ga dama ya ga dama ya sadda gidajen duka ya ci bakin shi ya ga dama ya yi wasa da kudin ya je ya yi wasa yanda zai yi duka ko da yaran nan ba wanda zai yi sare shi domin law musulunci ya bashi dama law ma gari ma ya bashi dama amma law musulunci bai baka dama ka raba gado ba mutum bai ya raba gado yana da rai to ko da gado ya dace da musulunci ba malami ya san addini kuma ya san property shi kuma ga ciwo ya zo she tun raba gado kan musulunci na washe bar duniya ba baka anya kai rabo sannan ka mutu ba domin ba use wedding gado baka yi ka use wedding gado she an yi mutuwa isa ka breach law she sa wanda yayi law wanda ya raba gado shi kan fuskan long gari me shi ya taka dokan addinin musulunci me yasa saboda long gari ya bashi dama zai yayi will according to shi yanda ya ga dama kamar mu ce manaf ka tabbatar ka sheda nan ko kasan turai akwai wa'anda ma ke bari ƴaƴansu da family she su yi will su ba kare
Kone ba lawani. Akana. Kene lawani. Lon kasan. Lon kasan su kenan su. Yayi abar mutane. Eh, kaman mutane lon gana. Mutun na da yara da mata. Lon gana ya bashi dama. Yayi willing shi duke ba di ba di shi guda. Lon kasaki. Lon kasaki gawo. Lon kasa yayi willing ba. Yayi willing ba na waje ma. Da haushi yaran ba su girma ma shi. Sun ci mai mutunci. I will aba mace. Aba mace guda kare. Abaya. Ko kuwa cewa yaran ba su taimaka mai ba su yi mishi girman kai. Ko kuwa umman su ta walakatar da shi ta wuce da yaran ta dai aure isa haushin ma. Kai doki ta kaici. Yayi will. Ya hana yaran duka long gana ya karbi. Kuma ya support shi kuma ya yi ki da shi. Baban ku ya hana ku shikenan. Ko ba haka bane. To shi baban musulunci ya stop shi wuri. Komi aushin yaran shi sai dai yayi kyauta tun da dai yana son ya hana yaran shi sai dai kawai yayi kyauta ya ta kyauta kawai yayi kyauta da ran shi kuma ba gadama ba komai da idon shi wannan ba mai makarbi kyauta ko dai mai makarbi mu kyautar na akwai limit Allah gwada in dai kan long gana yayi kyauta ya cuce yara ai musulunci kyautan ma musulunci ya break sabar kare wahalar da yara to ni ba zai ba in musulunci ne sai yaran shi suka rena shi suka walakanta da shi macin ta rena shi ta walakatar da shi musulunci bai bashi anya yayi will ya hana su ba shi yasa wanda duka yayi will ta fuskan gari ya bar musulunci gefe me shi na cikin abu uku imma me shi ya mutu kahuri ko kuwa imma me shi ya mutu kahuri saboda Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafiruna ba ni na fadi ba wanda duka ya aje hukumcin ubangiji gefe bai aiki da shi ba ya doki hukumcin gari na zuciyar mutane ya aiki da shi Allah ya ce wanga kahuri ne gaba daya wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun wanda kuma bai hukumci da na Allah ba ya doki na gari eh da na ubangiji wai me shi fasiki ne akwai fa ulaika humul zalimun duka ayoyi guda ne amma saboda kamar da muka ce mun tafiyar da karatun mu yau kan ayan alqur'ani da hadisi na annabi Muhammad wanda ke tare da mu ya duba Quran chapter 2 verse 181 zai ga yanda ake bata will inda mutum yayi will ta fuskan gari bai dace da musulunci ba me shi kuma cikin alqur'ani suratul bakara kenan aya 181 bakara Allah yace kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين حقا على المتقين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلون إن الله سميع عليم صدق الله العظيم قال يتوي كتب عليكم قال يتوي نا أجي مكدوككم اللوني إذا حضر أحدكم الموت إذا متوى yazo madayanku alamun mutuwa yazo madayanku in taraka khayran alwasiyatu lilwalidayni walaqrabin inde me shi ya bar wani wasici inde mutuwa yazo madayanku she me shi me shi ga kaman nawa ga mutuwan yazo ko ku ga alamun mutuwa kansa she me shi na taraka khayran alwasiyya ya bar alkhairi in an ta alkhairi shine kudi arziki kuma da yawa wasiyatu lilwalidayni walaqrabin ya bar mai iyaye will wani ya ce amma da iyaye na cin garu kun ce ba sa mai garu nan ga iyaye arna mun yi karatu yau iyayenka inde iyayenka mana inde iyayenka arna ne ke ka musulunta ce iyayenka arna ne ke mallaka akra duka ba su cin garunka okay kan baka cin garu iyayenka arna mun yi magana wannan to sai sa ya kamaci iyaye kai mutu wasici wal akrabin da wa'anda ba su gadon ka cikin family kamar yayaninka da katun aifu maza yayaninka sisters ka kai musu wasici Allah yace bil ma'ruf in zaka kai shi da kyau hakkan alal muttaqin wanga haki ne ga masu tsoron Allah ina zuwa Allah yace faman baddalahu ai will an kare an zana will an kare manaf kai ni lawyer na bayan mun gama will bayan na bad faman sai kai ka zo ka sake willin kai ka juyar da willin ka jujuya babai ka sake lissafi Allah yace fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna lafi ya kuma wurin kai da ka sake willin bai zama shek bangunta nufashinka ba
so da muna yin question and answers in jama'a sun turo question kamin din mu continue namu question wani turo no question bani kan ta shi a turanci shi yanzu kan abinka we assalamu alaikum Bena TV. I'm Hafsa from Newtown, Accra. Please, my question is, a husband has two wives. One of his wife has three children, three girls, and the other one has only one boy, but the child is alive. It's not alive. She, Danamijina, is not alive. Unfortunately, their husband too is not alive. Please, how would they share the property? Mace in farko tana da yaran mata uku da Allah ya mata aifuwa she na biyun tana da daya kuma nata namiji ne she nata ya bar duniya kuma ba miji kuma yanzu uban kuma ya bar duniya she sa ya za raba gado raba gadon kawai inde ba uwa ba uba ga raba gadon su su yan mata biyun suna da 18 domin mace na da 18 matan ka biyu ne sun shiga cikin 18 din matan ka uku ne sun shiga cikin 18 din matan ka hudu ne Allah ya baka nan sun shiga cikin 18 za a raba musu 18 kudin ka an raba kudin ka 8 a fidda guda na matan kenan su iyayen su bi sun gama su raba wannan 8 she yaran mata uku nan suna cin 2/3 yaran matan shi uku sun ci 2/3 imana an kasa kudin uku she yaran matan su kwace biyu su raba tsakanin su to dayan da zai sauran nan kaddan da zai sauran nan lokacin za a nemi yanwayen shi na jini kamar yayanni da sisters su ma su zo su karbi wani domin bai da aifu wani miji namiji ya riga ya wuce amma da namiji na nan ne she a fit the 18 a ba matan she a yi lizakir mithl hadhil unthayin abinna na mace ya kwashe daya namiji ya gama biyu she yi mi ya kwashe amma tun da yaro ya mutu in dai yaron ya bar duniya ya riga ya uban in yaron ya riga ya uban barin duniya shi ita da ta aifu gudan nan indiyanta ya rasu ta haifi yaro ya mutu sa'ilin nan uban yayi mi mai kudin da kanshi ya bar duniya to gado na tsakanin mata biyu ba kada ba gado na tsakanin matan biyu 18 da yaran mata uku nan ita wangan yaran mata uku su rasu da ki 2/3 to lokacin gudan ne zai sauran nan in akwai yayannin maza ko mata ko rafa ne she su zo wurin amma in dai kamar yaro namiji na uban ya bar duniya she ta ni ne amarya ina da guda uwar gida na tana da uku to ba raba gado ba she ga dana an nuna yaro ya koma to gadon yaron nan in za a raba an raba game da dana okay sha bani wani cikin amma dai yaro na ta aifi ya rasu baban na da rai kamar da ta tambaya sannan baban yayi ni baban ya rasu to lokacin domin wanda ya riga ya rasuwa bai da gado an aifi ko shida amma dai ya riga ya rasuwa ko biyu sannan mai arzikin da kanshi ya rasu uba ko uwa to shi wanda ya tura sun nan ko yana da yaran da ya bari shi bai zuwa wurin sam don ya riga ya mai rasuwa to baban shi ya riga ya mai rasuwa question sai da yawa very one interesting question nan ga wata ta ce ban sani ba ko mace ne ko namiji wai matan baban shi ko matan babanta ba musulma bane she tana claim kaman dakuna biyu dake cikin gidan su nata ne bayan baban ya rasu shi ta fita take magana kamar ita ma ta ba da contribution 350 blocks a cikin contribution aka gina wannan abu yasa wannan nata ne kuma dan tana da da guda da mata da mace yara mata guda mijin kuma na da yara mata shida amma ita wannan ba musulma bane ya za a yi ta kuma a bata gadon ta tunda tana magana cewa kudinta na ciki ta ba da contribution aka yi wannan ginin 350 blocks kenan she she yake tambaya kaman zai ba da ku zai biya ta wannan kudin block nan ne ko kuma ya za a yi a bar mata wannan dakunan na gida biyu ita wa alaikum salamu ala rabbana da first caller kana assalamu alaikum wa alaikum salam ko lafiya lafiya da yan kuri suna gidan da kake kira ya ko suna ta mu ina ko daga ina Let's go. To, muna sauraron ki. Ina kuri tambaya na ni da. Na'am. Kamin ni da miki na ku yawo na fasiya. Na'am. Ina ta son da biyu ta in zai ce ma fasiya ya nan da ya yi kuri na. Da sunan su uku property Africa ne da. Har muka zo muka yi aure. Na'am. In ta da ke kuma ni dan da mu muke na na yi yawa duk sai. Ina da muke kici da sunan da yake da outside din nan. Ke kuma din gidan nan.
wannan saukin lamari ne tun baban na da rai a gaya mishi kamar yaji tsoron Allah to nan ganga tambayar manafi yayi aiki mijinta kenan ko mijinki kenan ya zama mai dole cikin musulunci yayi will kada ya yadda yayi kwana 2 days bai will ba yayi will kuma ya rubuta willin nan kuma ya neme shedun gida da shedun waje da lawyers duka in dai yana son yifta annun ubangijin mu Allah kaman ga yanayin da na samu kai ne cikin daga waje yanayin nan bai bani dama in yin sai kasa cikin Africa she da sunan wani da ke gida she na sa sunan yara na she sa ina so in yi willin gambara sani kaman wannan gidan da na sa sunan Muhammadu da wannan na sa sunan Fati da na Kasimu duka ni ke mallaka to kaga in yayi willin nan to lokacin yaron bai yi ci gida she sa mijinki ya zamo ma mijinki dole yayi will ya bar manya su sani ya bar law ya sani ya bar al'umma duka a gane kaman yaron nan na rike da takadan gida amma wato gaskiyan lamarin ni ba nashi bane to she sa indai me shi yayi wannan ya fidda al'umma cikin gadama ina fatan gane ya fidda al'umma cikin gadama sa'ilin nan mu kuma kan na isa ita bauya Allah ta yi kokata bar mijinta ya tun yi will baka ba an yi bala'i bayan shi in yaron bai ji tsoro Allah ba ya rike kuma ya rike law ya bashi gaskiya ya rike law gari ya bashi ga domin ga sunan shi cikin ya ci amana kenan to shi yasa yayi will dole yayi will sannan tambayan ajiya wanda ta sa block ta to ba su nome hello salamu alaikum salamu alaikum ko lafiya lafiya no ya kuri sunan ki da ina kike kira ya kuri tuna na humu ina ko da kasuwa to humu muna sauraron ki ya kuri ti babana na yana da ma ina da mata to ya rabu biyun nan sun ya she guda na sai sa da ba su ita wata ce gidan da sa ji a kafiya she mu da da fita kuma mu da yana ya ha uku kin da ya mu ya rasu sai sa she tana da ya ha kudi ita an wa ba da baba ne raba zakar muka je raba zakar bayan rabu garden ta ta da shi ko ta ba ta da ta je da muka sau court sai ce shi mun biya sannan court ya raba mu na garden to ne za ta ce da ko ba ta ba da garden ba ta kuri kuma tana an sai gidan ba ta ba ya ran da ba bayan ta ce ta ga ta ta ko sai wannan wannan kuma ko ba kai gidan kowa da rabon da kowa non be kowa wai ta ba sai da ga kowa ni sai ki ba ni ko ke ni ko ba ta ke ni ki ba ni har ta kai magana da ko ya zo ko ta ta kawa da 2 million ya ta bar magana ko ko she ta kudi ta kena ta mu shi to mun ina san a question ki dai ki clarify shi sosai mu understand question ki shek abin da ke ciki ne ba kami muso ma program na izar tutuka da dama da Malam Ado da Sheikh Sadiq Kuwait doctor sannan da Sheikh Salman da yake Sheikh Salman na da karfi imamu na Madina nan bayan mu nan yana da karfi cikin batun law kuma yana create awareness din musulmai mu falkar da law mu falkar da fahimtar mu cikin law gane mu karbi haƙƙin mu sannan ya fira da Sheikh Salman kamin shigo studio yace mini kamar ko wani law da musulmai ba su lura ba ana ce ma law na cat 129 cat 129 cikin long gana ka bude constitution zuwa ka gani wannan law na farkon shi ya ba musulmai freedom su daura aure cikin masallaci fuskar musulunci cat 129 ya ba mu freedom mu daura aurayya mu ba she mun je court mun sa zobe mu daura aurayya mu cikin masallatayyan mu long gana ya recognize mu haka she karshen law na she ce kuma auren da an ka daura cikin masallaci kuma an ba su dama mijin ya mutu su raba gado kuma cikin musulunci law mu kenan gana kenan she karshe rayuwar sakaren jiyan gano aka samu wani kuma PNDC law 111 yazo yana struggle ya share na gado nan
PND sula wan wan shi yazo yana kokari shi a sake constitute wanda aka yi sakarin jangaro a share wannan raba gadin nan yaso a raba duka court shi lawyers in Ghana kuma suka tsaya suka ce ah in dai an share a share na daura aure ma shi ba ya an biyon wanga ya haife won tunda dai ba ya share na auren da suke daure masallaci inda aka bar musu nasu shi yasa law nan na aiki har yanzu musulmai National TV ma wurin shi an ya raba gado wurin Sheikh Umar kuma an ya raba gado shi yasa tunda dai an raba muku kan law an raba muku kan musulunci ita ta tada zaune saye ta shigar da fitina a gaya mata ta ji tsoron Allah yanzu hakan ga ta announce kamar ita ba musulma bane kamar na karanta maka cikin alqur'ani wa man lam yahkum bima anzala Allah wanda ya reject hukuncin Allah yace ayi na mutum fa ulaika humul kafirun ta announce kamar ta bar musulunci kenan ta announce shi very clear bata boye ba tana ta fita cikin musulunci yasa ta ji tsoron Allah ta bar ayi rabukan musulunci amma in ayi rabon nan in ayi rabon musulunci law ya recognize shi inji Sheikh Salman amma wai ba wai in dai aka yi she ba yi gadama ba to law gane ya support ku to amma har dai gadama ya taso dai zama fitina to wurin law gane zai karbi she yi nashi to lokaci wanda ya kawo rutinan nan she doki lefin baban to Sheikh we my question is that we my mom and my father has a house they built together but now my father has had another wife in case if she gives birth will it be shared among us son of my way if we have a brother who is mentally challenged is he entitled to the gado tambayan farkon nan dai na fahimta kaman joint kuna cikin English kuna ce mishi joint account ko me yake ce mani kama a hada kai mata da miji ayi wani arziki ko a hada kai ayi arziki ko gini ne ko business ne wanga babban kuskure ne cikin addinin musulunci babban kuskure ne mana hatta suna ma hatta suna in dai bawuyan Allah da ke zaune sunan Zulayya Muhammad suna uba kenan ya saura mata Zulayya Muhammad har ta bar duniya kuskure ne muke yin cikin garin ga ka doki sunan mijinka subhanallah to Zulayya Muhammad in dai kika doki sunan zaran aurenki da Kasim she ka zama Zulayya Kasim to she doku she ki da Kasim ko ka ayyafa she rasuwa yazo she ka je ka aure Ibrahim yasa documents ki da kasanki da company ki an kuma ji a saki in shi mai rasu fakin ya aure ai ai ta saki sunan ki haka ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah baki one abar kowa da sunan shi shi yasa joint account yayi very dangerous saboda irin wanga fitina domin namiji na da entitled ina da hanya yi aure biyu shi kuka hada annu kuka yi gini gida ko cement guda block guda ara ka kare kuma kun hayyafa ba ku saura ku biyu kare to gashi aure ya zo shin take tambaya wai to kishi yanna babanmu ya aure in ita kuma ta aifu fa in za a raba gadon mu wannan musan babanmu da mu suka haife namu noni mu noni to ita wangan da ta shigo cikin fa ma baba mun ka dai bar gidan ba kaga fitinan nan ake tsoro kenan yasa kamin mu bada ansa muna bada warning a daina wani su rayuwan arnan na mu musulmai ne amma ya za yi yazo haka yanda za yi simple ne abinda za yi simple ne in dai amaryan ta aifu ita amaryan tana da gadon baban su diyanta kuma na da gadon baban su don kanin su ne yasa yanda za yi ne za value gidan ne kan kudi an value shi kan kudi inda aka sadda gidan ga nawa za a sadda shi shaka ce 2 billion to shikenan baba na da 1 billion kuma na da 1 billion to in cikin 2 billion za a raba mata biyu ko dai 1818 za a cira ba su iyaye biyu na kan lissafi kenan da wanta a samu kamar 20,000 Ghana she yaran kuma nan ga kuma guda ta fito in za a gama su a raba nawa yaron ga zai samu in ai lissafi an kare sha ba su bilin nan in ma su fance matan nan da yaron nan da kudi su rika gidan ko a sadda gidan nan a ba kowa percentage din shi amma yanda ta tambaye ya za a yi ta aifu itan na tazo ta aifu ta ci gadon baba diyanta kuma ya ci gadon baba cikin gidan nan mo don baban na da portion Sheikh ina ga saboda muhimmanci yau maudu'i da muke da shi ma an kaga muna lokaci zamu je futu na rabin lokaci in mun dawo zamu ci gaba da shirin mu zan zo in tambaye ka wannan question na Sheikh muna bayani sai mun dawo masu kallon mu
farko zan ce sunana Great Agama Set da wanda suka sani Great Agama Set kenan ke gargare ku zai bayani game da abun da na kawo na farko gaskiya za ku ji na shigo a muku cikin angwannen ku a wani lokaci za ku ji ina hawan mota ma idan na shiga lorin nima na yi bayani idan na yi muku bayani game da shi wannan abun da na kawo haka nan ne ina shiga nima yawanci wulare daban-daban gaskiya na kawo muku sabulu wannan sabulu da nake tafiya da shi yawanci sun san shi sosai yau mun gan cewa abu na lalace ma bayin Allah shi wannan sabulu idan bawan Allah kana amfani da wannan sabulu ba za ka ji kunya ba har abada shi wannan sabulu insha Allah in dai kana amfani da shi ba wurin da zaki shiga hajjiya ki ji kunya in Allah ya yarda wannan sabulu kun ga mun ce laki sufuko farin jini kenan muhibba in ana kira muhibba ga sabulun nan insha Allah in ku dan kanku kuna shiga cikin jama'a yaran ku na neman aiki ko dan kanku kuna neman daukaka kuna neman ku yi magana aji ku yi kokari ku samu wannan sabulu sabulu ne mai kyau kuma sabulu ne da muka kawo shi ita tunani da sunan Allah muka hada muku muka kawo muku wai kokari ya samu wannan sabulu shi wannan sabulu ban son dai in magana da yawa wanda ke nema na je tuttube ni in Allah in ya yarda bayan haka ga kwalli shi wannan kwalli hajiya ko malam kwalli ne na farko shi in ce na nasara in an ce nasara shi ma na farin jini ne haka nan ne yana tafiya da sabulun nan shi wannan kwalli ba mai nasara kawai ba kuma shi wannan kwalli du wanda ke da matsala na ciwon idanu wannan nan idanunsa na damunsa ya susa idanun har yayi jawul wannan nan hajiya idan yana duban abu sai ki gan ruwa hawaye na fita masa wannan nan ya duba abu kaman abubuwa ke cikin idanunsa to insha Allah ku samu wannan kwalli wannan in ka same shi ba zaka ji kunya ba ba shi kawai nake da shi ba amma wanda dai na fito muku da shi kenan yasa duk mai nema na yi kokari ina daga Danfa Otini bi last stop in ka kai wurin masu moto ma ba she ka ke dai tsaya wurin ka tambayi in moton nan ka ce musu zaka zo gidan mai maganin nan insha Allah sun kawo ka har cikin gidana direct kaka kira ni ma kai dai kai wurin nan su masu moto nan ce musu zaka zo wurin mai maganin nan insha Allah za su kawo ka mun ce ba mu zama za mu fito da kanmu kusan kaman gaskiya akwai sunayen Allah da mu ma muka bi manyan mu muka je muka yi research wurin kakannin mu muka yi research wurin ubannin mu muka yi research wurin malaman mu muka bi su da ladabi insha Allah suke nuna mana abu yau yawanci sha a ce an sai an gaji yawanci sha a ce an yi magani an gaji to ajiya akwai magani duk wanda yace muku ba magani ƙarya ne akwai insha Allah akwai shi kun faya kul ban dai so in yi magana dai wa duk wanda ke nema na ya tuntube ni da shi wannan lamba 0550190657 insha Allah zaka same ni barkamu da dawowa har yanzu kuna kallon mu akan shirinmu na Sarin Safiya inda muke tattaunawa akan batu mai muhimmanci wanda ya dame mu a cikin zangonnin mu da yawa da yawa yau muna tare da Sheikh cikin gida yana muna karin bayani da karin haske akan abin da ya shafi addinin musulunci na batun gado kenan Sheikh barkamu da dawowa barka mana shemuna wani magana ga wani question da wata kuma ta aiko wai suna ta faci where my husband is dead and he has children before we got married. His children and the family said I should leave the house. I don't have anything to do I don't have anything doing with them again. We must call a line. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, yaqum Muhammad Tayyib.
daga ina kike kira? Ina Alhaji. To Muhammad muna sauraron ka. Maganan ku shawaran da kuke yi ne kuma na bi ciki. To annasan baba na na kuma shi ni na fara. Na'am. Amma matan shi shida ne. Dani sai ya fi kowa guda amma guda ne aiku da ita biyu. Ka understand. There. Sai mu muna ni na fara isa da Rasul na. Raba garden na. Ya je zama problem. Shi saboda wuri ya aure wadansu. I understand. Much mata biyu kuma suka ba su daki guda amma later kuma da sauran daki wadan su ne she mata biyu ne suka ba su daki guda she mu mazan ne suka bar mu cikin daki guda she kakan mu kuma baban mu ta rasu she ita kuma ka ba ta daki biyu muna so mu tambaya question da muke so ka ba mu do mun ji kana she muna experiencing ka da mun so ka ba mu in kana da wani question shi ka tambaye so malam ya baka jawabi ina kan da suka raba gado ne nake so in sani in dey easy right kan da ka raba shi to ka understand okay bani fi kami mu amsa maka is it right or wrong ya kamace abin ya komi na kan paper a duba su wake cin gado su wani ne ba su gado da an ka ba su shi yasa program na muke ga muna throw more light cikin wanga program amma in ka zo physically rabo ba ni zan raba ba wannan na so mu yi shi very clear mun directing ka ni mu baka ra'ayi ka je ka choose king offices guda biyu ga imma office national chief imam wanda yake government ya recognize ko office Sheikh Umar Imam Ibrahim Imam na Ahli Sunna Research and recognize mun pushing ka wurin ka je straight away ka je ka pick form ba wani kudi ba so I go through abin da ka go through in dai an cuce ka ko hakkinka aka taka lokacin insha Allah imamai that's a set. She's one that can physical question na raba wa ina so araba ko an raba bai yi ba wannan muna advice ko wai kokari yaje office in yaje office ko research in ko wuri malam aje a saki duba ai mishi rabo to she quickly come question na ta tambaya isa mun okay ba gode amma mun gode wai sunan ta fati mijinta ya rasu yana da yara wai my husband is dead and he had children before we got married. His children and the family said I should leave the house. They don't have anything to do with me. So soon as you tabar gidan. Subhanallah. Basu da wani abu ne suke, su basu da alaka tare da ita. Dangane batun gado. Subhanallah. Na farko ban sani ba in dai su musulmai ne wannan family danginta. In su musulmai ne a gaya musu ji tsoro Allah. Su fance kansu cikin wutan jahannama kamin su bar duniya saboda ubangijinmu Allah ya bata gado. Asbabul irf. Shine me ke kawo gado? Me ke kawo a mutun ya ci gado mutun ina zaune ga Maryam bata cin gado na bata cin gado ka baka cin gado me ke kawo mutun ya ci gado mutun gayar wata ba abin da ke kawo mutun ya ci gado mutun uku ne imma annikah wa nasab wal wilaya shine aure gabanin aure ka bari yau kan mu ma je jawabin da yawa mu duba kaman ka duba Quran chapter 2 verse 180 ka duba Quran chapter 2 verse 11 12 Allah ya bata gado verse 12 Allah ba ta gado verse 12 kamar inde wala hunna rubu mimma tarak tana da 4 tana da 1/4 cikin abin da ya bari inde bai da yara amma yana da yara tana da 1/8 shi yasa dole ne su bata 1/8 din ba su rai su kore da gidan nan na kula na kula assalamu alaikum assalamu alaikum sunan gidan ne ke kira muna ji wa alaikum assalam sallan yankuri a gurguje question ki muke so mu ji insha Allah yankuri sunan Amiru na'am Na Yan kuri nake kira. Voice international. Yan kuri daga muryanki sama kadan. Na sana magana daga sama. To, ya sunanki? Nina. Nima. Okay, Nima. Yan kuri life yaro ne. Da life shi da ya aure mu. To. Daga bayan zo da ya aure na life sai. To na sani na da kadan an nuna. Shi yaro ne na yan ba shi life. Before su wannan da ke raban a bakuna sun ban rasu ba ai shi dai cin gado kada shi mai
doki da fadiyan nan da ke ni ke rashin na yin doki sune dijiya kai koreya Allah ya miki albarka kuma Allah ya sa kina da rai kike wanga tambaya bamu baki jawabi shine wannan yaron nan babatun jafadiya bane ki yi kokari ki bar yaro ya saye kan kafa cikin abin da Allah ya baki ki yi mishi alkhairi ki bar yaro ya saye kan kafa sharbi bukatun gadon nan ma imana ki taimaka mai cikin rayuwar shi in taimako ilimi ne taimako tafiyan turai ne taimako business ne tun kina da rai komai kika bashi halalin ki ne ba da kin cuce sauran ba shi yasa ki yi kokari ki bashi wani abu tun baki mutu ba yasa ko da ma kin bar duniya yau ko gobe shi bai da problem shi yasa ki don bai cin gado ina son ki san bai ci ba bashi Muna da aure ba. Muna wani kola, muna da wani kan lai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yan kuriya sunanki sanin ku daga ina kike kira mu? Sunana Hafsa from Akani. Okay, muna jinki. Yau ki ba ina son tambaya. Kamar film da jiya da dare kuka shirye da. Namiji nana da mata da yawa, shi iya mutu. Ina da iyar rasu nan. Kamar yana da property da yawa. Kuma mai kudi ne shi aka zo aka ce yana da bashi da zai biya ce suka ki biya shi namiji nan ke da zirafi ko dai matan shi nan ke da ne to shi kenan mun gode magada su sani kamin a yi batun gado ko a ba su ko a hana su ba ya raba gado sam illa min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn fa sai an duba will an ci cire willin mai mutuwa sannan kuma a cire bashi a biya sannan ba ku a cire bashi nan dole ne a fidda bashi ba da zaman ku bane in kun hana fidda an biya bashi in ya saura sannan ba ku ba wai kamar an ba ku gado sannan ku ba ku da iko ku bayar domin nafsul mu'min mu'allakatun bi dainihi hatta yuqda alai ran baban ku kuman ku ran shi na rataye da gadon shi ran shi na rataye da bashin shi bai shiga aljannar sam shi an biya bashi sannan bai likan shi yasa manzon Allah bai ma mamaci sallan ana bin shi bashi shi yasa dole ne a biya bashin na sannan ai batun ko gadon kuma in gudin 1 billion ne shi aka biya bashi har 900 million to 100 nan ne naku ko ba yin batun kuma shi an biya bashi tukun yasa in kun kiya biyan bashi to mai bashi ya yi ko ina kare bashin shi in ya kasa karba ran baban ku na ratai har kiyama shi yasa inda wili ya zama dole a yi kenan baban kuma ya yi kuskure to ke sa suke da laifi ba baban ba wow amma duk da wannan Allah ya kama shi shi ma fi yi wili no wili shi dole shi bai yi ba we shek we assalamu alaikum please my name is Maryam from Nima my husband hello assalamu alaikum okay muna da kwalla assalamu alaikum wa alaikum salam ai da kwalla fiya lafiya lau yankuri sanuka dai yankuri sunanki dai ne ke kira nam sunana hajiya to muna sauraron ki hajiya to yankuri rage hajiya assalamu alaikum hajiya wa alaikum yankuri rage volume TV kin nan kura kasa iso mu ji ki kan phone okay muna jinki rage Naam. Aje yankuri lanki bi da clear ina kin share da kyau ki muna kira kuma da muji dadi line na break. Yankuri. Naam Sheikh, wait. Assalamu alaikum. Wait. My name is Maryam from Nima. We please my husband married three of us and I'm the middle wife. But two of us have been divorced. My husband is still alive and have said my children and the first wife's children have nothing in the property. So please, how do we deal with the situation? Yanda za deal the situation cewa su uku ne mata sai biyu suka yi rabuwa sauran guda kawai gidan aure amma mijin ya tumbar kowa ya sani mata biyu ne ya rabu da sunna yaran nan matan nan da yaran kasu kusa wurin gado shi ya mutu a ce ma mijin kar yake yi mijin na bukatan wani ya komo da shi cikin musulunci matan da suka yi in aka yi aure akwai gado an taba kiyo ba taba kibo kamar da muka ce lasu amma in aka yi rabuwa har mace ta yi idda cikin dakin mijinta 3 months ta har ta fita dakin nan shi rasu yazo ba ta da once ba ta cikin gado ko ta haifu 100 ita ba an daura aure akwai gado
aure ya rabu ba gado amma yaran da ta haife yaran shi cikin aure a bai kai ba shi bai kai ya hana su ba kada doki aushin manne dibe ma yaran sai dai maybe in ba musulmai unguwa shi da shi ne kawai ya rasu ya duba yaran nan duka sun zo su karbi gado su don ba su yi laifin komai ba ka rabu da uwa baka rabu da yara baka rabu da jininka shi yasa situation na yanda na so mun shi tun yana da rai Allah sai yana da rai ko to ai mishi wa zai ji tsoron Allah yayi adalci amma in dai bar duniya ba yayi willing da zai fi karfin musulunci ba a sam duka mun kawo su musulunci ya karbi ba su eh ya hana su ba ba da yaro gado saboda aushi baka kai ba assalamu alaikum baka da wannan iko assalamu alaikum wa alaikum assalam tullah ya ku kula lafiya lafiya bayan ku ina kike kira ina kira daga Madina to muna sauraron ki na'am wai magana da jikin musulmi ji sai ita zan tambaya ga da ko gaskiya ne to wai kaman kana rike da yan farka yaro bai cinga bai cinga ado na'am gaskiya ne ajiya shine yaro shege kike nufi ko na'am kina nufi yaron da aka haife shi ba yi aure ba ko eh a cikin musulunci bai cinga ado domin min asbabul irith an nikah kamin ai batun gado one shine aure shi yasa ni da kike yasa kike magana ni ga ni baki cin gado na ban cin gado ki amma in Allah ya gama mu aure in na bar duna kin ci gado na kaga albarkacin aure kenan to cikin kuma ake cin gado yaro shi yasa muka ce wayannan yaran nan iyaye su ji tsoron Allah su yi musu alkhairi ai musu kyauta tun kina da rai ki mishi kyauta mai kyau na biyu kuma Eh muna ji muna salatan kin kure. Ya ku na biyu kuma ba. Na'am. Kaman baba musulmai ne. Baba musulmai sai ya haifu da anne. Na'am. Ya taba haifu da anne. Ya taba haifu da anne. Na'am. Sai yaro na wurin shi dai amma yaro ya farka ne. Eh muna salatan ki. Farka ne. Na'am. Sai sai yanzu shi ya farka nan da yake wajen baban shi yanzu. Na'am. Amma da yan farka ne. Har wayo jawabi mu na farko shine ne na biyu in an ce yaron zina ko da musulma ka aifu ko da anniya ka aifu wannan duka yaron zina ne ko ya fito rin anniya ko ya fito rin musulmi ko ka aifu almuhimu kun aifu ba aure dukan su ba su da gado ai kokari a ba su kyauta mai kyau a kwantar da hankalin yaron don ba mu ba su gado musulunci ya hana su yanzu a ba su kyauta ko ai musu will mara kula kan lai assalamu alaikum Assalamu alaikum. Naam Sheikh. Assalamu alaikum. Ba mu samu. Sheikh, wai, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Ko lafiya? Yan kure sunanka da ne kake kira? Sunana Muhammad Raba. Naam. Ya kun nake kake kira? Ina kira daga Kutunse. Kutunse. Kudoke Kutunse. Yan kura gurguje. To ni dai nawa ba question bane amma ina nace nawa dai ba question bane amma ina dai je da Malam Abdulrazzaq don malami nake na. Ko brother nake na nace yo ba je da shi kuma program mun kura yake wa Allah ya saka da. Amin amin amin. Muhammad mun gode sosai. A ce ba. Mun gode Muhammad. Mun gode sosai. Muna da last caller mu kan line. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a so da saboda karamcin lokaci da mu take last caller mu. Assalamu alaikum. To check. We quickly way my way assalamu alaikum please. If your wife is a Christian and you are a Muslim and you have 4 kids with her. All of them are Christian except one who is a Muslim. So will the wife and the 3 kids inherit the father or is it only the one who is a Muslim that will inherit the father? A musulunci kamar da muka famu wato musulunci muke kar magana mu baka mamaki kar annabin ke baka mamaki muna da mawani al-irith na'am sheikh abin da karamci don muna da abin da ke stop mutum bai cin gado amma diyani shine musulunci ba gado sakanin arni da musulmi shi yasa matan ba ta cin yaran ba su cin ba batun zina bane ba su cin saboda ba gado sakanin musulmi da kahuri ka san musulunci ya baka dama ka aure christian ko ta je church kema kai sallah inda musu ga karfi an baka wannan da ba kowa ka ba to ba gado sakanin musulmi baba da diya mata da miji brother da brother
inda kuka raba addini ba gado tsakanin ku sai zakamin mutum baban shi arne ne na company yana so ya shiga musulunci haka mace ya explain me implications din nake nan ka accept musulunci in baban ke mutu baka cin gado shi baban ka bai cin gadon ku ko ya mallake komi sai dai yayi will ya ba baban shi kyauta yasa ba gado tsakanin musulmi da arni mawani'il irs kina ko kuwa ba gado tsakanin wanda yake baban shi kuma aure ne kuma musulmi na ma ya kashe baban shi yana ga baban bai mutu da sauri sai mu hana shi gado haka ba gado tsakanin musulmi da arni sannan willin ne escape mu kuma shine akwai common willin da mutane ke yi ba aiki da shi yanzu shine kamar mutum yayi will ya ce in ya bar duniya yace in ya bar duniya yana son wani ya mishi sallah kaga will ne shegan kaman an zo da yi sallah shegan an dauko limamu irin nan kawo wo ba imamu shi da mai sa duka will ne aka mace a cika zuraya saboda kaga cin lokaci ne ga jama'a inda ma za mu kawo shirin mu na yau kin na sari safiya yau har mun ci lokacin mu kusan minti 30 kin aka ba mu akai sheik muna aikin afwa saboda bayanin mu bai kage ba sheik I think we'll part 3 na na show mu jokata daga part 3 har part 4 kin ya insha Allah sai aka zamu kawo muku karshen shirinmu na yau abukan a madadin abukan aikin da suka taimaka dan kawo muku wannan shirin na yau Malam Farida yazo taimaka muku yi muka ba mu labaran wasanni kenan abokin aikin na Manaf sannan kuma ba ku mu cikin gida Imam Abdul Razak Hussein kenan Malam mun gode sosai Allah saka da alheri sannan kuma wanda kuma suka kira mu kuma suka contribute kuma muna muku godiya muna muku godiya sosai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh One of the Ya Allah muna gode ma da abinda kai mana mu ka duba kudu arewa da duniya ba wanda kamata mu bauta tawa fati kai kai ka dai ne gafurur rahim zan ma sujjada ya rabbana ladi maliki yawmidin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na duba abinda nabi cikin da yanda na kai shedance kawai na gode ma Allah da annabi ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri babin da zan ce shedan durko san so mu zikiri